shine firaminista mafi tsawon wa'adi a tarihin Isra'ila. Sunansa na bayyana a manyan labaran duniya tsawon shekaru. Wani lokaci ana kallonsa a matsayin gwarzo, wani lokacin kuma a matsayin abin cece-kuce. Wannan shine Benjamin Netanyahu. An haife shi a ranar 21 ga watan Oktoban shekarar 1949 a Tel Aviv, Isra'ila. Ya taso a Jerusalem da kuma Amurka, inda mahaifinsa Benzion Netanyahu, mashahurin masanin tarihin Yahudawa, ya taka muhimmiyar rawa wajen gina tunaninsa. A shekarar 1967, Benjamin Netanyahu ya shiga runduna ta musamman ta sojin Isra'ila. Ya halarci manyan ayyukan soji, ciki har da ceto jiragen fasinja na Savannah da aka sace a 1972. Bayan aikin soja, ya koma Amurka, inda ya yi karatu a jami'ar MIT. Ya samu digiri a fannin gine-gine da gudanar da kasuwanci. Daga bisani ya shiga harkokin diplomasiya, ya yi aiki a ofishin jakadancin Isra'ila a Washington a shekarar 1984 zuwa 1988. Ya zama jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 1988, an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar dokoki ta Knesset a ƙarƙashin jam'iyyar Likud. A shekarar 1993, ya zama shugaban jam'iyyar Likud, sannan a shekarar 1996 ya lashe zaɓe, a inda ya zama firaminista. A wa'adinsa na farko, ya rattaba hannu a kan yarjejeniyar Hebron wanda suka shafi hulɗa da Falasɗinawa. Bayan ya bar mulki, ya dawo siyasa a shekarar 2002 a matsayin ministan kuɗi. A ranar 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2009, Netanyahu ya sake zama firaminista, inda ya jagoranci gwamnatoci masu haɗaka. Mulkinsa ya kasance cike da muhawara, ciki har da rikici da Falasɗinawa, saɓani da Iran akan shirin nukiliya da kuma hulɗa da Amurka. Daga shekarar 2017, Netanyahu ya fuskanci tuhuma akan cin hanci da kuma almundahana. A shekarar 2019, an gurfanar da shi a hukumance, sai dai ya musanta zarge-zargen da ake yi masa. Benjamin Netanyahu yana ɗaya daga cikin shugabannin siyasa mafi tasiri wajen jawo muhawara a tarihin Isra'ila da yankin Gabas ta Tsakiya. Shin, a wane bigire kuke tunawa da shi duk lokacin da kuka samu wani labari a kansa? Jarumin